a batun gwamnatin tarayya da gwamnatin jihar Nasarawa dangane da wannan katafaren gudunmawa wadda ka ba ma al'ummar jihar Nasarawa me suka ce kuma me za a yi dangane da wannan kokari da kai? To alhamdulillah gwamnatin tarayya tana marhaba da wannan abu. Kuma haka gwamnatin nan jiha wato mai girma gwamna ya san da asibitin yana ɗaya daga cikin ma kusan shine ma zai buɗe asibitin amma yanzu an fara practical yanayin sobe na mutane da yanayin kiwon lafiyansu kafin ya kai ga za a buɗe asibitin da saboda haka tun daga kan shi mai girma gwamna ya san da asibitin sarakunanmu da dama sun san da asibitin wadda kusan na kokarin yanayin da za a buɗe asibitin muna son za mu ja ba ma jiha ba ne Najeriya ce zan gayyata gaba kiɗa tun daga kan mai girma alfarma sarkin musulmi wato shi Sa'adu Abubakar zai shigo kuma shi ma mai girma gwamna zai shigo gwamnoninmu za su shigo da dama wasu ba sai na faɗa sunansu ba irin su Ahmad Aliyu gwamnan Sokoto da sauransu duka dai za su shigo nan asibitin akan buɗe wannan asibiti saboda buɗe asibitin da muka yi shine na farko a nan Najeriya gaba daya mai aikin a gargajiya da kuma asibiti idan ka zo abin da ya shafi gargajiya ne za a maka idan abin da ya shafi asibiti ne shi ma za a kai ka asibiti duka wannan a ciki za a maka shi wannan to ka ji abin da muka yi to saboda haka da wannan shi ne sa za mu yi gayyata irin su mai girma mai martaba sarkin lafiya wato mai martaba Alhaji Dr. Sidi Bage da shi mai martaba sarkin kefi mai martaba Alhaji Dr. Shehu Cunda Musa da su an doma da duk wanda sarakunan mu nan da ka sani duka suna na masu daraja ta 1 daraja ta 2 zuwa daraja ta 3 duka za mu gayyace kowa da kowa zai zo a buɗe wannan asibitin amma yanzu an riga da an fara ko yanzu kaje zaka samu wadda suke kwance a gadon asibitin masu aihuwa ne suna nan masu scanning ne masu gwaje-gwajen kirji ne baya ne tun daga gashin kanka har zuwa kafa idan ka je za a gano ma menene ma matsalan ke damun ka kafin ma so fit maka problem naka madalla to da yake da sabon asibiti ne kuma kusan ababai na na'ura na zamani wadda ake nema kusan kuna da sha wannan asibiti gaskiya ne a jihar Nasarawa mai girma gwamnatin jihar Nasarawa Jina Abdullahi Sule ya yi kokari dangane cewa an rage ma al'ummar jihar Nasarawa radadi ta bangaren kiwon lafiya gaskiya an kirkiro da hukumar nashiya domin kuɗi kalilan ya wadatar da yanayin jinya da za ka yi da kai da iyalanka. Shin wannan asibitin ko ma hukumar nashiya ta yi domin al'umma da yawa su garzaya zuwa wannan wajen domin a samu rangwami da sauki kamar da ake a wasu asibitoci ko kuma har zuwa yanzu ba ku yi rajista da su ba ko kuma akwai wasu dokoki da matakai da suke nema wajen ku? Ai wato dan jarida duk abin da kake sani tunanin cewa shine abin da ya shafi doka mun bi. Tun daga farko har zuwa ƙarshe duk wasu takardu da ake bukata na asibiti nuna daman cewa gwamnati ta san da wannan ko an samu daman ƙwararru sau da asibiti ba jahilai ba ne kuma ba zai yiwu a ɗauke mutumin da za a kai shi a feɗe shi a ce baka samu ƙwararre a kai ba dole ne a asibiti an waye kuma asibiti musamman health suna ƙoƙarin yanayin da za a ceci al'umma ba zai yiwu a baka fom na asibiti daman asibiti ba a tabbatar da ma'aikatanka tun daga A to Z zuwa Z ba a ta mai gadin ka sai an samu mai ilimi ne ba jahili ba sau da dalili akwai wanda za su zo turanci za su mishi idan kuma baya ji fa kaga akwai damuwa wasu kuma za ka samu yan ta'adda ne in sun zo kuma sun juya turanci ba zai san ma me suka ce ba to da dama irin wannan shi yasa ake neman mai ilimi masu ilimin saboda haka muna nan duk wani dama da ka sani akan wannan lamari mun nima kuma mai girma gwamna ya mana mun gode da wannan buɗe asibitin kwarai da gaske to a kasan so da dama muna da 'ya'yanmu na nan jihar Nasara wadda suka kammala karatu amma Allah bai ba su iko watakila sun samu aiki a bangaren gwamnati ba shin wannan asibitin akwai wani kofa wadda za ta yi domin kwasan 'ya'yan wa ciki su ma su samu mafaka? Ai dan jarida asibiti yanzu marhaba take da jama'a amma ka tabbatar cewa kwalin ka na da kyau. Ba za mu dauki wadda kwalin shi bayi da kyau ba. Duk da yanzu din mun ɗiba ma'aikata kusan mutum sun kai rai mutum 60 da wani abu. Kuma a yanzu haka ana iya kokarin za mu iya kara kamar mutum 100 da wani abu ko 70 duk da 60 da aka duk da 60 da wani saboda babban asibiti ne dan jarida saboda ka san asibiti dole ne akwai wadda za su yi delin na safe zuwa yamma ko da zai yi daga dare zuwa safe ko da kuma zai da yamma ne zuwa dare kamar da ake shifting da asibitoci za a ta shifting ne ya zama cewa kowanne yana da
abin da nashi yana da mataimaki in ba wannan akwai wannan ba tam na wannan akwai wannan haka yanzu haka ma abin da ake ta yi kenan to ka ji abin da yake akwai kenan saboda haka kofa a buɗe take da duk wani wanda yake buƙatan aiki in dai kwalinka na da kyau kuma akwai masu da za su maka interview akan lamarin an maka interview kaci wannan ba laifi bane sai a ɗauke ka a taimaka wa al'umma kwarai da gaske